dan Fulani me kake har yanzu baka tafi gida ba tun dazufa muka sallame ka tun dazo ko ka sallame ni amma ai ban tafi ba saboda lokacin komawa na gida bai yi ba me yasa ba za ka tafi gida ba bayan cutar da aka kawo ka domin ta ta warke kai likita jikinka ne ko jikina ciwonka ne ko ciwona na ce maka ban warke ba kashe na warke wannan wani irin abu ne kake min haka haba kai kuwa me yasa kake ta jayayya da likita ne ka kale ni da shi kawai hashada ya kai mun tun da yaga ana kawo mun shi buredi da shi kosai da lemon gwangwani yake ta so ya shallame ni da ta fage da arado ni ko bazan tafi ba ai Allah da shikenan Allah sarki dan Fulani kaga wanda yake gadan farko makwabcinka ya mutu lokacin shi ne yayi ne kan ma barin je na ja ga bayan gida na dawo ne kwanciya ta A'a ya na dawo ban ga makwabcin da kai gaban mu ba ai kana tafiya kamarwa shi ma Allah ya masa cikawa taro mana kayan mu mu tafi gida ya shauri ya kai ka canza ra'ayi lokaci guda likita ya sallame ka ma ka ki tafiya amma kai shawara gaine shashasha mutuwa ta zo ta dauki na gadan farko na tafi kamarwa ta zo bana nan ta dauki na gado na uku tun da aina nan na tabbata da ni za ta dauka yanzu ma ina ka tana cikin asibitin nan ka gani tafiya na gida buredinka kusaya me yasa ne ba ka mana subscribing to kai mana subscribing ku danna kararrawar sanarwa kun ji mun gode